Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga channel ɗin Biniatech. So kamar da ku gani mun rubuta inda za ka kulle application ɗin kan wayarka ba tare da ka yi amfani da wani application ba. So wayoyi masu fitowa da wannan tsarin su ne kamar haka. Akwai Infinix, akwai Itel, akwai Tecno, akwai Lenovo da dai sauran wayoyi wanda suke fitowa a wannan zamanin. Idan ka duba a cikinsu insha Allah za ka ga wannan saitin ɗin. Ok, mu ji cikin bidiyon domin ganin kowane saitin ne a cikin wayar Infinix. Ok, dan uwa da farko za ka danne wannan wurin domin duba kaga idan wayarka ta fito da shi. Suka danne kamar haka. Bayan ka danne za ka ga ta buɗe maka setuna guda hudu. So suka danne menu, bayan ka danne menu za ka ga icon kashe wannan wurin kenan mai alamar idon nan sai ka danna shi. Bayan ka danna za ka gwada maka more sai ka danna wannan ina da more din. Bayan ka danna more za ka ga application ta ga baki ɗaya ga sunan. Za ka sai ka zaɓa mu ɗauka ce ina so a ɓoye mu WhatsApp, GB da Ken Master da Facebook. Mu ce kawai su ne muke bukata a ajiye mu. So shi kenan sai ka fito. So kamar da kake gani idan ka dawo a menu za ka ga wannan Facebook ɗin da WhatsApp normal ba. So wannan hanyar idan ka bi wannan hanyar babu wanda sai ya ga wani application da kake amfani da shi in dai har baka sanar da shi ba. Hanya ce mai sauƙi wadda ba sai ka amfani da application ba. So dan Allah idan ka samu zuwa wannan channel ɗin uwa mun roƙonka ka duba ƙasan bidiyon da kake kallo za ka ga wata kalma wacce aka rubuta subscribe mun roƙonka ka danna mana wannan kalma. So mu sake haɗu a cikin wani sabon bidiyo. Na gode.